Kamu zo nan. Ya kuka je ku zo gona ba gara ta fito. Daga dauko mata yin nan. Na tukurin yake? Wallahi ban san yadda yake ba. To je ka nemo shi inda yake. To. Ya labai. Da lafiya. Tukur zo nan. Tukur zo nan. Assalamu alaikum baba. Ina kuka yi suna neman kawo to gona har na tabbatar ku tafi ba. Ya mu magana ku. Baba, yau baka san wace rana bace nan baba? Ai baba, yau ai ranar wokas zai ce nan baka sani ba baba. Woka dai? Me wani ko woka dai? Baba wokas zai ake cewa. Wai me waka dai nan ne? Baba, idan aka ce wokas zai ana nufin cewa duk wasu ma'aikata a ranar ba za su yi aiki ba. Baba kaga da masu aikin kamfani, da masu aikin gwamnati, da masu zuwa kasuwa, da masu shara, duk wani ma'aikata har masu aikin bos ma baba ranar aka ce wokas zai to ana nufin cewa gaba daya ba aiki kenan a ranar. Ranar wokas zai ce yau ba za mu je gona mun wake nan gaba daya. Ba woka dai ba, kowa ke dai ne kun je gona. Ku da tafi. Ka ce wai sai an je gona. Gona dole.